Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dare. Wato a yi haƙuri, kaman shi ba ɓacin rai haka nake. Wannan magana ta ladini yanzu nan nake haɗu da ita a social media. Gaskiyan magana yan fim ba Allah a ranku. Babu kwata-kwata waɗanda suka yi magana suka yi against maganan matan nan da ta yi, wallahi ba Allah a ranku. Babu yanzu kamar waɗanda na ga maganganun su biyu, alinu da falal ɗorai, dan Allah dan annabi ku ne za ku ce ba ku san anewa mutanen nan, anewa dattijan nan wannan abun ba? Su tashi aiki a ɗau 2,000 1,000 ko a ce musu za a kira su? Habba ittaqillah. Mu ji tsoron Allah man, kun san ana yi. Matan nan ku kirga, yanzu barin fara daga kan falal ɗorai. Matan nan a kirga fim nawa ta yi a industry? Falal, matan nan ta yi fim ya fi nawa? Fim nawa ne ka sa ta har za ka yi against maganar ta dan ta ce 2,000 2,000 ake bata? Ai a ta yi fim ya kai amma 20, to ya kamata a ce sai fim 18 an biya ta wannan kuɗin, shine in ta yi magana ba ta daidai ba. Amma fim ɗin in ta yi 20, falalu fim nawa aka sata? Darakta, mi magana gaskiya mana. Mu da ku mun san akwai yaran nan, za ka zo ka sa mutum a sai producer ya kuma dinka cutan mutane, ba ma ƙoƙari mu biya su da kanmu. Mun san da wannan. Ko kuma a'a shi alinu fim nawa ya sata, nawa ne ya bata 40,000? Mun sani ba ƙarya ba ne ba. Recently an yi wannan, na kira mutane su shooting, yaran tsofaffi ne na kira su suka zo suka shooting. Ina tambaya nawa ake biyan su, aka ce 2,000. Na kira wata ta yi shooting ta gama, an ɗau kuɗi za a bata, ana bata kuɗin da ya kamata sujjada. Na ce nawa ake biyan su? Da bakinta ta ce gashi kuma na bincika na ga hakan dai. Haba, mun san wannan maganan man, ku bar tsohuwa ta zauna lafiya. Wannan da gaske ne, ba ita kadai bace ba kuma ma tsofaffi kawai ake ba. Duk wanda za a sa a fim in dai zai fito a sin 1 2 ne 3, sai dai a bashi irin wa'annan kuɗin 2,000 3,000. Ba shi isa harkar take ta yin ƙasa ba? Kawai in muna da niyyar ku gyara, ku fito ku gyara. In kun kawo actor ku biya shi da kanku, in kuna da nan kyakkyawan niyya. Amma mu yi magana gaskiya, ni na san fina-finan da ba ma biyan